أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. gashi musa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar talata 18 ga watan Safar hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442 wanda yayi daidai da 6 ga watan Oktoba. Miladira Nabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan ba mu manta ba, ƴan uwa, muna karatu ne a cikin suratul Baqara. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a cikin shafi na 39 a kuma ƙarshen aya ta 242. Faɗansa madaukakin sarki, walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum ta'qilun. Wanda ayo bisa ƙarfi ikon Allah ta'ala, za mu tashi kan doron aya ta 243. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadhara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nas walakinna akthara an-nasi la yashkurun insha Allah. Ala hayy min al-afya ya jama'a, ma sha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديرهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحييهم. الله يجزي. Sa sunna dai. Na'am, a maimaita. Na'am. Alam kuma alamtaran ma muji alamtaran ma. Alam tara ila alladhina karadu min dirihim wa hum ulufun hadhar al-maut. Na'am. Qala lahum Allahu mutu thumma ahyihim. Inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nas. Na'am. شاهدي من ذا الذي يقرب الله قربا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرا. نعم. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
karama manzon lazin ta mana gogawa karamai mai tace dai manzon lazin yuqribullaha qarban nasaran qulahu lahu amaran kaseera na'am wallahu yaqrimu wa yabsuq haka yake wa ilayhi turja'u karama dan aje tan ajima zamu karamai mai tawa yoshi ne mu zo mu tsallake manzon lazi aljiba kuma abun nan ka gane ai ka san ita shela da yako ana yin ta ne cikin jama'a ko to idan ba jama'a kai shela ne ba sai ka tsaya sun zo ba arama ma dan aje ta sai an juma Allah ta'ala ka shige mana gaba Allah ta'ala ce alam tara ashi baka gani ba ai ka gani ilal ladina kharaju min diyarihim zuwa ga al'ummomin nan wanda suka fita agoje asukwane babu shiri sun fita daga gidajensu wahum ulu kaji jamu alf ulu dubai alaf dubai ulu dubai ne menene dalilin fita daga gidajen nasu Allah ce sun fita ne hazaral mauti kawai dan dai tsoron mutuwa yasa suka cika wandansu da iska wai suna tsoron kasu mutu ita kuwa mutuwa ka ganta nan to Allah dai sauwaka ko da ke ba zai sauwaka ba in dai mutuwa ce bacin Allah sauwake babu ai dole sai an yi ta duka kare gudun ka ka kare komai naka zaka riske ta zata riske ka kul innal maut alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum in ja Allah ita gaba da gaba ake da ita ba ta baya take zuwa ba kana gudu ba za ta biyo ta bayan ka ba fa innahu mulaqikum za ku ci karo da ita ne sun fita da gudu saboda tsoron mene tsoron mutuwa nan take fa qala lahumullahu mutu sai Allah ya ce mutuwa ake ma gudu eh ita ce ba a so eh ita ake tsoro eh to ku mutu sai mu gani kuma ko mutu a fadi nan a mutu nan take umarnin Allah ba wanda sai tsallake shi sun fada a mace fa qala lahumullahu sai Allah ya ce da su mutu ku mutu thumma ahyahum sa'an tsawon lokaci bayan tsawon zamani kaji thumma akai amfani da ita fa ita kuwa thumma ba tana nufin yanzu da yanzu ba a'a tana nufin akwai dan lokaci da ya shiga tsakani kamar a ce mutun ya shuka ya kuma girbi tsakanin shuka da girbi ana samun tazara ko ba tazara akwai dogon time ko babu amma tsakanin dafawa da ci ba wata tazara mai nisa ka gane ai ya dafa ya ci ya dafa ya kuma cin ya Allah saka alkhairi ya dafa ya ci ba wani tazara amma ya shuka ya girbe ya shuka sa'annan me ya girbe ko a maganar ka haka zaka fada ya shuka sa'annan ya girbe me kake nufi da sa'annan ma'ana akwai wani dogon lokaci wanda sai da aka dauke shi sannan aka yi girbi fa qala lahumullah nan take Allah ya ce da su mutu ko mutu bayan sun mutu tsawon zamani thumma ahyahum sa'annan sai Allah irayar da su inna allaha lazu fadlin 'alan nas haqiqa Allah subhanahu wa ta'ala ma abocin tsula falala ne wa mutane Allah na san mutane da falala walakin aktharan nasi la yashkurun sai dai mafi yawan mutane ba sa godewa ni'imar da Allah subhanahu wa ta'ala yake musu wa qatilu Allah ta'ala ce ku yi ta yaki wa qatilu ku yi jihadi fi sabilillah dan daukaka kalmar Allah wa alamu kuma ku yi sani ku gane cewa annallaha sami'un alim lalle Allah mai yawan ji ne dukkanin abinda ka furta dan uwa Allah ya ji alimun Allah masani ne duk wani aiki da zaka aikata tai daidai da harara a cikin duhu to Allah ya san kai harara wannan ai aiki ne ko to lalle Allah ya sani shi kuma kus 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 da din za a yi a rufe kofa a yi gum Allah ya san komai Allah masani ne kuma mai ji sai Allah ya yi kuwa Allah ya yi shela Allah ya fitar da sanarwa cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana wane ne wannan wanda zai baiwa Allah rance kyakkyawar rance kaji fa Allah ne yake shelar kaji fa Allah ne yake yekuwar kaji fa Allah ne yake ilani ke bada sanarwa announcement daga wajen wa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala yana neman rance
a wajenku, tunaninka ya rasa ne, tunaninka baya da shi ne, tunaninka menene. Allah na buƙatar ka samu ne, shi yasa yake buƙatar ka karba, ma'ana ka bashi dan ka samu ƙari. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai yanke wani kaso na dukiyarsa, na haƙinsa wanda yake nashi ne mallakin kansa, ya damƙawa Allah subhanahu wataala, amma da kyakkyawan zuciya, da kyakkyawan tunani, da kyakkyawar niyya. Allah ce idan kai hakan, fayudha'ifahu lahu adha'afan katira, adha'afan katiratan, sai Allah ininnin kama wannan wanda ya bashi din nan ninki wanda yake mai yawa. Idan ka kula, Allah ta'ala ke gaya maka, wanda ya bada naira daya, mafi karancin abinda Allah zai bashi naira 700. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Karatun kenan, ma'anar kuma karatun kenan. Allah ta'ala ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don ɗaukaka karmar Allah, Allah ya ce kamathali habba, ai kamathali zari'i habbatin ne, kamar misali mai shuka ƙwaya ne, wanda ya shuka ƙwaya a cikin ƙasa, lokacin da ta tashi fita, anbatat sab'a sanabila, sai ta tsirar da zangarniyoyi guda 7. Ƙwaya gero ɗaya da ta tashi fita, sai ta fitar da zangarniya guda 7. Fi kulli sumbulatin, a cikin kowacce zangarniya ƙwara ɗaya, alal aqalli, mafi ƙaranci shine a samu mi'atu habba, ƙwaya 100. Kaka san diye da zangarniyar gero ta lalace, tafi karfin ƙwaya 100. Kai ka sani, tafi karfin mene? Ƙwaya 100. To me yasa Allah ya kamanta da hakan? Saboda yi daidai da hankalinka zai dauka. Idan ka baiwa Allah subhanahu wataala naira 1, to Allah ya maka alƙawari mafi ƙaranci yadda hankalinka zai iya kama, zai baka naira 700. Amma sauran lissafin kuma an baiwa masana. Sauran lissafin Allah kadai ya sani. Ka gane ai? Yadda ka san adadin abinda ke cikin ƙwayar gero Allah kadai ya sani, to haka adadin sakamakon da Allah zai maka shi kadai ya sani. Me dalili sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u, Allah shike ninnin kama wanda yake so, a kuma lokacin da yake so. Me dalili wallahu wasi'un, Allah na da yalwar arziki, alimu kuma masani. Shi kuwa aiki abinda ya shafi hasanat da bawa ki aikatawa fa, wanda ba annafaqa ba, ba al-infaqo ba, shi kuma wannan duk idan ka aikata aiki ɗaya kana lada guda 10. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wata aya ce man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Idan ka aikata kyakkyawa, ka zo da kyakkyawa, kana da abin da yafi wanda ka aikata alkhairi, to bara fasara maka abin da yafi naka alkhairi, sai aka ce in ka aikata ɗaya za a baka 10. Kai ka san 10 tafi ɗaya, aka ne ko ba haka ba? Ta bangaren abin da ya shafi alhasanat kenan, ayyuka kyawawa wanda ka aikata sun sha bamban da al-infaq, kaga kima da falala da matsayi na ciyarwa. Lalle Allah yana fada da talauci, lalle Allah yana fada da yunwa. Allah baya buƙatar bayinsa su zauna cikin talauci, shi yasa ya bada arzikin. Amma bai baiwa kowa da kowa ba dan kar rikici ya yawa, dan kar arzikin ma a kasa jin daɗin sa, dan kar banna ta yawaita. Ana buƙatar masu arziki su amfanu da arzikin, su ma waɗanda suke marasa shi su amfanu da rashin da aka masu. Ya Allah ki ga maka, walau basaqallahu arrizqa li ibadihi labaghaw fil ardi walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha'u, da Allah ya shimfiɗa arzikin sa ga bayinsa, kowa ya zama multibillionaire, kowa ya kuɗi, to wa zai taimaki wani? Gidan da ka gina wa zai gina ma? Rigar da ka sanya wa zai dinka ma? Shi ma mai kuɗi ne ai. Motar da kake hawa wa zai gina maka ita? Wa zai kera ma? Abin da kake ci wa zai noma ma? Sai dai ka je ka kwale maka noma da kanka. To ina arziki? Babu ko? Ba arziki. To hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala sai ya saukar, walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha'u, sai dai shi Allah yana saukar da arzikin sa gwargwadon abin da yake so, ya bayiwa wani dukiya, ya hore ma wani lafiya. Idan kai kana da dukiya ka rasa lafiya, sai ka je wajen wanda shi kuma yana da lafiya, yana da magani, sai ya baka magani. Kai ga tsabar kuɗi amma ba abinci,
sai wanda yake manomi ya noma sai ka je ka bashi kuɗin shi kuma ya baka abinci haka ne ko ba haka ba ga tsabar kuɗi amma kuma masanka ka cika shi bal ya cika makiltu ya za a yi sai ka je ka nemo talaka dan wanka wanda shi ne yana Allah Allah masashe su cika ka gane a kira shi sai zo ya kwashi ma masanka kai kuma sai ka masa me sai ka bashi kuɗi shin daga cikin kowa ya bawa kowa bawa ne kowa bawan kowa ne ya hore ma wannan ne ya ba wannan ya ba wannan li yatakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya dan sashin bai su riki sashi a matsayin masu aiki kai talaka mai kuɗi yaje ya zauna ya ta aiki a office ya wuni har ma ya kai dare me yake so ya samu wata yayi a bashi albashi ko in an bashi albashin kuɗin zai ci kokari zai zo ya same ka ya lallaba ka ya Allah dan rage fa yi sauki ka kawo mashi zabbin da ka kiwata na wadalliti wadannan zabbin a ce alaji 2200 ha wadalliti dan Allah fa ya kamata a yi sauki a alaji ka kai ne Allah din ma kana kai alaji to zan baka 1777 a alaji in dai ka saya da 999 shikenan a wadalliti a taimaka fa alaji ke neman sauki ko baya neman sauki kaga waye mai arziki a lokacin wadalliti ne fa ka gane ai wannan ganin damar Allahu ce haka yake kayan sa da kowa ya zama mai kuɗi da banna ta faru amma sai ya raba wannan gashi kaza wannan gashi kaza shi yasa masu iya magana ke cewa wai annasu linnasi ba'dhum min ba'd li ba'd menene ya hadda take ne annasu linnasi min badwin wa hadiratin ba'd li ba'd in lam yash'uru khadam annasu linnasi mutane an yi su ne dan mutane min badwin hadiratin tsakanin ƙauyawa da ƴan binni ka gane a tsakanin me ne ƙauyawa da ƴan binni ba'dun li ba'din khadamun illam yash'uru sashin suna ma sashi hidima koda basu ji a jikin su ba me kuɗi na ma talaka hidima talaka na ma me kuɗi hidima manomi na can na hidima wa me kuɗi na nan yana ta hidimar kasuwa a samu kuɗi a baiwa talaka a bayan manomi ka gane ai kowa na ma kowa hidima ne babu wani wanda zai buɗe kirji ya ce wa in ba ni baka idan ba kai mai kuɗi ba talaka to shi ma talakai mai noman in ba shi ai baka ina ni kila haka ne ko to sai mu gane cewa shi arziki arziki ne na Allahu yana shimfiɗa ma wanda yake so arzikinsa sai ya ga maka yayi shela yayi kuwa cewa man zallazi yuqridullaha qardan hasanan wane ne zai baiwa Allah rance kyakkyawan rance yau ko dangwata yace yana neman tallafi yana neman gudunmuwa wa zai bashi bashi to dangwata baka san dangwata ba saboda kai baka tsine ne yau alaji dahiru bara'u mangal ya sa shela a gidan radio vision fm ko companion fm ko a ijere power ko kuma a je state radio a ce alaji dahiru mangal a ji muryar shi shi din ne ke neman tallafi da agaji da gudunmuwa rance na naira 100 kacal 100 kai 10,000 kai 1,000 yake bukatar a taimaka masa da aran 1,000 wallahi na san sai kaje ka ciwo bashi kaje ka kai saboda kana sa ran dubun ne in ta je kiwa mamaki dubun ne za su dawo haka ne ko ba haka ba to idan ana maganar arziki in aka yi maganar Allahu an riga an rufe to Allah ne yake shela Allah ne yake yekuwa cewa man zallazi yuqridullaha qardan hasana wane ne zai baiwa Allah rance kyakkyawan rance alƙawarin da Allah ya masa shine fayudaifahu lahu adafan kathiratan Allah zai ninninka masa ninki wanda yake mai yawa wallahu yaqbidu wa yabsutu Allah shike yimki arzikin wanda yake so ya kuma shimfiɗa ma wanda yake so kaga wani an wayi gari na kari ma babu babu na kalaci shi kuma wani ya wayi gari bai san adadin abin da ya mallaka ba ina ganin damar Allahu ne idan mun kula wasu sun karanta da sinu wasu sun karanta da sadu shi dai aran ma wajen sa kai tsaye menene wallahu yaqbidu wa yabsutu sadini shi kuma wanda dake gabana za ka ga sadini amma an dora sinun a saman sadun din abinda ake bukata ka karanta shi da sinun wani wuri kuma za ka ga an sa sinun a karkashin sad ta ta sad to idan ka ga sin ta ta sad to za ka karanta da sadun ne ka gane ai wallahu yaqbidu wa yabsutu basata yabsutu ubsutu wallahu yaqbidu
Allah subhanahu wataala shine wanda yake yimki arzikin wanda yake so waye musu ya shimfuda ma wanda yake so wani bai san adadin abin da ya mallaka ba Allah kada yasa abin da ya bashi wa ilaihi turja'un kuma komai daren dadewa zuwa ga Allah subhanahu wataala za a mayar da ku Allah ka samu kuma muna da imani Allah rahama ina jin ka alam tara ila malai min bani Allah ta'ala ya ce alam tara ila al-mala ashe dan uwa baka yi duba ba zuwa ga al-mala'i majiya dadin nan manya-manyan mutanen nan masu ƙarfin fada aji masu cike wuri wanda shi kadai in ya zauna ya ce layi ya cika shi kadai in ya zo wajen taro a ce taro yayi taro taro yayi taro har da suwa ne har da suwa ne ka gane ai shi dai in ya zauna a santa wallahi baka isa ka gita ba da ka shawo kuna kai kai abin nan ina so alajina nan shi kadai amma idan da ba shi mutum miliyan su taro kai baka ganin su zaka zo ka abin da zaka yi almalau kenan masu ƙarfin fada ji masu cike wuri waɗanda suke cika ido min bani isra'ila daga cikin bani isra'ila min badi musa kuma abin nan da ake so alabarta maka abin ya faru ne bayan annabi musa alaihi salatu wassalam ya kare rayuwarsa ya tafi to akwai tashin tashina da ta biyo banu isra'il da suna cikin izza da buwaya da daukaka to amma wani abu ya faru an maida su bayan baya an danne su an danne haƙin su an taki haƙin su an gode ba su isa komai ba to manya masu fada aji daga cikin su sai kai meeting ce ya kamata a tunkari annabin da ke wannan zamani wanda ke garawa a yanzu mu roke shi ya roka mana Allah subhanahu wataala ya zaba mana mai mulkin da zamu yaki a karkashin tutar sa kaga idan ka kalli ayar ka fahimci ayar zaka fahimci akwai gidan malinta akwai gidan sarauta akwai mene gidan malinta akwai kuma gidan sarauta kai malin zauna matsayin ka na malin karka sa baki a huddan mulki sai dai shawara amma aji ka matsayin ka na malimi kai fatawa kuma ka yanke hukunci kai fatawa cewa mazinaci a bulale shi kuma a same ka gida kana bulala ka bada fatawa ta a yanki hannun barawo kuma a same ka a gida kana yanki hannayen mutane in suka kama ka wallahi sai igiya ta yi rara kuma ba su da laifin komai laifin ka ne kai ce aka yi ka faɗi yadda aka ce ayi su kuma abinda aka ce su aiwatar da abinda kai ka faɗa sai an hada ƙarfi da ƙarfi ake tafiya malinta ba ta tasiri idan babu mulki mulki baya tasiri idan babu mene malinta dole sai an hada ƙarfi da ƙarfi su waɗannan matsalar da ta taso suka rasa ina za su kai koken su sai suka tunkari annabin su in qalu li nabiyyin lahum lokacin da suka ce ma wani annabi dake wannan lokacin nasu suka ce da shi ib'ath lana malikan da Allah ka tayar mana da mai mulki ka zaba mana sarki nuqatil fi sabilillahi wanda zamu yaki dan daukaka kalmar Allah a karkashin tutar sa ashe kai malami ba kai zaka ce a fito fagen daga ba waye zai ce a fito sarki shi zai ce a fito in aka ce a fito kai kuma ka zo kai kudu ba ka shajja'a ka gwarzanta ka ruruta ka kara ziga su ka ce a fita kawai sai dai a mutu sai su fita aje a buga qal wannan annabin nasu yace hal asaitum shin ba ku jin cewa kun yi kusa kuna dabda in kutiba alaikumul qital idan aka wajabta muku cewa ku fita ku yi yakin nan Allah to qatilu ba za ku yi yakin ba ba ku ji a jikin ku jaraja kun yi hakuri har Allah da kansa ya kallafa muku maimakon ku roka shi har kullun abinda ka roka idan Allah ya baka shi yakan zama jarabawa ba ku yi hakuri har Allah ya maku abinda ya ga ya dace da ku qalu suka ce a wa malana
la nuqatila fi sabilillah, wai menene zai hana mu yin yaki idan daukaka kalmar Allah? Ko ba mu yi dan komai ba, ai mun yi dan karankancin kanmu da ƴaƴanmu. Wa qad ukhrijna, tare da cewa an kore mu min diyarina, daga gidajen mu wa abuna ina, gashi an raba mu da ƴaƴanmu, an kwace ƴaƴanmu da mata mu sun zama bayi. Ko don wannan ba ma yi yaki ba? Allah ga to mallan, zamu yi cika baki, zamu yi. Wallahi duk wanda ya tunzura ka yace shiga zan rike ma, wallahi kaka shiga. In dai shi yace shiga zan rike ma, to wallahi sakin ka zai, ina ga maka wannan, eh sakin ka zai yi. Karka yi da maka shigo wa zurfi, abinda suka zo suka ci a roka musu za su yi. Amma me ya faru? Falamma kutiba alaihimul qital, lokacin da aka wajabta musu cewa a fita aje ayi yakin, Allah ta'ala ya ce tawallaw, sai suka juya dukkanin su, illa qalilan minhum, sai ɗan kadan daga cikin su, ɗan kadan alaji su kai ne ba su abun nan ba. Allah ta'ala ya ce kai ka ga musu, fa wallahu alimun bi zalimin, lalle Allah masani ne game da abin da azzalime suke aikatawa, dama Allah ya san za a yi hakan. Me ya faru? Ala rahma wa qala lahum, وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. نعم. قالوا أني يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. نعم. قال إن الله khairan. To sun roƙa wajen annabinsu, annabinsu ya roƙa wajen Allahu, Allah kuma ya karba. Nan take wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nasu ya ce da su, to ku zo kuna ina, suka ce ga mu kuna buƙatar samun jagora sarki, eh su kuma burinsu masu malin ɗin nan cikinsu ya kamata a fitar, ka gane ai? Eh abin da suka so kenan cikinsu, a ce to alejuwa ne, ina alejuwa ne, ci gane, a ce to kai ne, abin da suka so kenan, kaga abin burin su kenan fa, cikinsu isu a zaba musu ɗayan da za ya jagorance su a ƙara danna talaka, ka gane ai? Har kulli ya kasance tukunyar me ake cewa kashin rogo, a kashin dankali alaji, babba ya danna ƙarami. Abin da suke bukata kenan cikinsu a zaɓi guda ɗaya daga cikinsu, da ya kira su suka taru, kowa ya sha malin malin har da rauni, tsammaninsa ciki ne za a fitar. Awa malam, Allah ya gama da kowa. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nasu ya ce da su, inna allaha qad ba'atha lakum taluta malika, to lalle Allah ya zaɓa muku Taluta shine mai mulkin. Suka ce Taluta fa, to alƙali to ko sunanka Taluta ne, ko asalin sunanka shine Taluta, to an haife ka ranar Litinin, shi yasa ake ce da kai dan Liti, ce a to ko Alhaji dan Ladi dai ne, a kila ko Alhaji dan Asabe, a Alhaji dan Lami ne, a ko Alhaji dan Larai dai, ka gane, a Alhaji dan Tala kila shine, duka an zagaye a Alhaji dan Jummai ne, a dukkaninsu kowa ba mai suna Taluta, to wayo Talutan, ce ina ni can wani talaka ne, ina can Taluta, ina can dan gidan mallam Idi mai jaki, wai dan gidan Idi mai jaki, wai wannan ce shi fa, wai tanko ce shi fa, shi din fa shi ne. Inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, hakika Allah ya zaba muku Taluta shine mai mulki, shine sarki, shi za ku bi. Suka ce char, an samu damuwa, an samu damuwa, Taluta fa, eh. Kalu suka ce tab, Allah ga ta malam,
haka za yaushe za ai haka ya za ai haka ne ko ko dai kuna da alaka ta jini da shi ne kake so ka dora shi akan mu anna yakunu lahul mulku alaina suka ce ta yaya ne zai zama sarki akan mu ta yaya zai haukan mu wa nahnu ahqqu bil mulki minhu tare da cewa mu din mun fi shi cancantar mu zama sarakuna kaga wannan shi ke gwada maka cewa sun zo da burin azabi ɗaya daga cikin su ne amma da sun zo mutlakan kowa aka ba su yayi ai ba za su yi wannan maganar ba suka ci yaya ne ta yaya ne daluta zai jagorance mu mu muka fi shi cancanta mu ne muka gaji abun nan fa mun gaje shi gaba da baya ga kudi wa nahnu haqqu bil mulki minhu kuma dadin dadawa ma wa lam yu'ta sa'atan min al mali ba ma kudi gare shi ba inda ya fito gidan sarauta sai a ce ya gada to ba dan gidan sarauta ba kuma da ma yana da kudi a ce kudi yasa a yasiya kamar yadda ake yanzu ko gidan abun ka fito in baka da kudi za a kwace a ba mai kudi cinikinta ake cinikinta ake sarauta cinikinta ake yi kuma muna kallo ana kallo kuma muna kallo ana yi ana yi muna gani ana yi muna gani saboda haka yanzu ko ka gaji sarauta to tashi ka nemi kudi ka rike manyan kaya saboda dai yanzu masu wada wan kudi suke yi don kudi suke ba don wani abu ba kimar ta mulkin martabar ta mulkin duka an zubar da ita tuni da ne sarakuna suke da karfin fada aji amma yanzu wallahi juya su ake yi ai tunda aka zo a tsarin constitution aka ce sarki mai wukayyanka yana karkashin chairman chairman sarki mai wukayyanka sarki uban kowa sarki uban al'umma wanda duk al'umma kwata muna karkashin su duka aka ce sarki ya kuma karkashin chairman sarki ya kuma karkashin mene chairman baka ji abin da ya faru ba a wata jiha da rikicin yayin rikici tsakanin wani gwamna da wani sarki yace ku ga masa ba ta shi nike ba ni nafi karfin sa ni ba abokin yin sa bane chairman ne abokin yin sa shi wai yana saman ba wai shi ba chairman ne kamata yi da shi tun daga nan aka karya lagu na sarakuna muna addu'a Allah ta'ala ya dawo musu da martaba su Allah ya dawo musu da kimar su Allah ya dawo musu da matsayin su dan mun san su waye su asalin sarauta tana tare da malanta ne kuma ba a samu shiga inda aka shiga aka ci mutuncin makarantun mu ba na addini sai da aka fasa gidan sarakuna da aka fi karfin sarakuna da ma sarakuna su ne karfin lagon makarantun addini suke kula da su suke ba su gudunmuwa suke ba su agaji suke ba su tallafi to su ma sai an tallafa masa wanda da shike maka shi ma sai an masa to kaga dole kai ta kanka ai ila haka ne kuma su wadancan sarakunan su suka san martaba addini su suka san kimar addini su suka san darajar addini dan suke kan kujerun addini duk wani sarki da ka gani a arewacin kasar nan ya hausa rota ne da sunan addini da sunan mene addini a sunan addini da sunan addini wanda aka wancan na jahiliya wanda ake kadawa a yanke wanda yafi wani karfi ya yanke shi in ya yanka shi kenan ce shine sarki lokacin ya wuce duk sarakun da ke kan karaga yanzu suna taƙama da alfahari da tutar da suka karba a wajen Sheikh Usman bin Fodio haka ne ko ba haka ba kenan suna amsa sunan musulunci ko ba musulunci ba suna karba sunan musulunci amma da aka zo farkon fari aka mai da su ba aka ce traditional rulers traditional rulers mana masu mulkin gargajiya kaga tunda aka tumbuke sunan addini to sai martaba su ta yi kasa ka gane shi jagoran nasu baki ɗaya da ke Sokoto sultanul muslimin ne fa sultanul umma sultanu jama'atul muslimin haka ne kuma haka ba sultan ne na musulmi baki daya sai aka tumbuke kalimatul islam sai aka ce sultan of sokoto the sultan of sokoto sarkin wa sarkin sokoto kaga an mera mai sarautar sokoto ba sarautar al'ummar musulmi ba wannan ita ce illar da nasara suka wa addini
wani ita ce illar da nasara suka wa sarakunan mu na musulunci suka cire sunan musulunci suka jingina musu gargajiya har yau ma in kace sarakunan musulunci a ce a sarakunan dai gargajiya to Allah ta'ala ka isar mana amin abin da zamu iya fada kenan kuma wannan ita ce gaskiyar magana in baka sani baka sani mu bakin gurgudu an dan haska mana mun kuma gode kuma dole yadda Allah ya haskaka mana dole mu haskaka ma al'umma su san halin da ake ciki karkare ne mai anguwar ku karkare na karkare ne dagacin ku karkare ne magajin gari karkare ne a'a magaddai suna da kima karkare ne hakimi karkare ne sarki suna da kima da martaba da matsayi duk abin da ya faru su ake bi su ke fara sanin wani hali kake ciki saboda ka mu kimanta su Allah ne idarar ta su mu mutunta su Allah ne imutunta su sunan abun mulki na addini kuma sun gaji abun a bangaren addini ne bature ne yazo yaga in ya bar su da wannan matsayin ba yadda zai yi dan akwai sarakunan da dole ma suka karba akwai waɗanda da suka ki karba su yadda da baturen hede lahira suka tafi haka akai ko ba ai haka ba to saboda haka ƴan uwa ya kamata mu gane mu san halin da muke ciki mu mutunta sarakunan nan kuma mu tashi mu yi tsaye mu yi ta addu'a Allah ta'ala ya da musu da martabar su Allah ya da musu da kimar su Allah ya da musu da darajar su Allah ka da musu da girman su Allah ka da musu da matsayin su amma muna masu fatan su ma Allah ta'ala ya sa su kalli addinin fiye da komai idan sun kalli addinin sun yi dan addinin sun tsaya mu addinin to Allah zai tsaya musu wannan shine tafalan biyu muke abun ka gane in mun maka addu'a ka samu yin maka addu'a kuma kai ma ka zama nagari Allah ta'ala ka dafa mai dafawarka suka ce ta yaya ne zai zama mai mulki akan mu tare da shi ba dan sarauta bane sannan ba shi da kudin da zai sai sarautar walan yu'ta sa'atan min almal ba shi da wata yalwar arziki qal wannan annabin nasu yace da su to sai dai ku mutu ba yadda kuka iya inna allaha astafahu alaikum haqiqa Allah dai ya zabe shi ya dora shi akan ku shi din dai shine kuma wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi ya kara mashi yalwa ta dukiya ku kun kira dukiya ta ilimi ilimi shine kan gaba duk wanda yafi ka ilimi yafi ka sani ya shiga gaban ka sannan bayan kun yi maganar kudi to shi Allah bai kira kudin kai tsaye ba sai ya ma kudin alkunya ya kara mashi ilimi da kuma yalwar jiki me ke sa yalwar jiki alaji kudi alaji haba malam kudi indai kana tuka su kana tusa su indai kana lalewa kana lalewa kana sa roba kana daurewa kana ajewa kana lalewa kana lalewa kana sa roba kana daurewa kana ajewa kana dakunawa kuma naka ne wallahi su mun tallahi kan maka ci zaka yi kiwa ko baka ci ba Allah zaka yi kiwa dan menene tunanin cewa naka ne to sai ka samu nutsuwa amma alaji in zaka cinye ka tsuna duka amma ka san da ka ci shikenan gobe sai ka ci alazi wahidin kai na zaka yi kiwa me yasa yanzu kaga mutane duniya ramewa suke gashi da kudin amma suna ramewa saboda tunanin arzikin kullun baya yake yi ana faci ba a ci ba fa ana cin amma kullun zukiwa ke kare yi saboda kullun kana tunanin cewa kudin ka ne jiya ne muke magana da wani mai kudi ne yake ci mun Allah ga wata mallanci a kai yace wallahi mallan kullun duk ina kalle account dina na kalle waya ta abun gaba na faduwa yake Abuja yake zaune sai aka yace wallahi mallan rabanda kwandala ta shigo account dina tun watan October watan menene watan menene ina jin ko February ko menene kusan dai wata 10 wata 10 yace wallahi rabanda kwandala ta shigo account din shi kwandala yace kullun da ya duba kawai sai dai ga debit ne kawai babu credit debit kawai iba ake kuma ci ake kullun ce wallahi ya kai wata 10 rabon da kudi su shiga hannunsa kuma da ba a wata kaza sai kudin masu kwari sun shigo alaji manyan kudi saboda hudda yake international yake business yake ta hanyar shi yana zaman kansa ne yaya me kake bukata ka shigo Nigeria ya maka hanya ka san abin da kake bukata ka fita da tura yake huddarsa
in Germany in any to tunda corona tazo sun ka kara ji motsin su alhaji ka kara ji motsin su nace ka kara ji shiru kake ji yace tunda wannan abun yi abun ne shiru kake ji kullun kudin futa suke ba sa shigowa to kaga mai yadda mutum zai yi kiba Allah ya sauka to sai Allah ya ce wazadahu basatan fil ilmi wal jismi ya kara masa yalwa ta ilmi jikin sa ma akwai kwarjini da ka ganshi ka san shi ne kai wallahu yuti mulkahu man yasha'u kusani fa ba wai malin bane ko rawani a ba shi bane Allah shike bada mulkin sa ga wanda yake so mene dalili wallahu wasi'un Allah mai yalwar arziki ne alimin kuma masani in kuna ganin bai da kudin Allah zai bashi kuma shi Allah shike da ilimi akan kuma ya san cewa yafi ku cancanta shi yasa ya zabi shi ba ku ya bashi ya dura shi akan ku suka ce to mun ji amma ayi sarauta haka kawai ba komai ayi sarauta ai dole ai bikin nadi yayi sai an yi mene bikin nadi to shi kun bikin nadin ma ga inda za a samu kudin za a yi nadin yace kayya kuke tunanin wani bikin nadi akwai abin da zai zo dole dolen ku ne ku bi shi dan abin na da kima abin da za a bashi wa qala lahum nabiyyum annabin su yace da su to kuna so ku gane cewa ya zama sarki alamar yadda za a yi nadin ranin nadin to ga alama ne inna ayata mulkihi lalle alamar cewa ya zama sarki an masa rawani shine an yi atiyakum tawabutu shine akwai akwatin nan da kuka san shi wanda shi kuke sawa gaba shi kuke yi abubuwa da shi kun san kimar sa da darajar sa kun san matsayin shi amma ya bata daga inda kuke to wannan akwatin zai zo muku fihi sakinatu min rabbikum a cikin wannan akwatin akwai natsuwa akwai sakina idan malaman sun ce sakine wani abu ne mai kamar maciji wasu kace a iska ne wasu a wani abu ne mai kamar mage a kayya kayya suka yi ta yi ne fihi sakinatu min rabbikum a cikin wannan akwatin akwai abu ne zai natsar da ku ku gane cewa tabbas wannan bawa Allah shine sarkin nan kuma bayan nan ma wa baqiya a cikin akwatin akwai abin da ya saura akwai wani saura ne ma taraka alu musa na daga abin da mutanen annabi musa mutanen gidan annabi musa suka bari wa alu haruna da mutanen gidan annabi haruna da kun ga wannan kun san cewa dole sai shi shi din dai ne kuma akwatin ba wai wani ne zai zo da shi ballantana ku sa karfi ku kwace a tahmiluhul malaika akwatin zai zo mala'iku na dauke da shi waye sai karba wajen mala'ika idan kuma mala'ika ya taho da akwatin nan wanda duk ya damka ma gaban shi shine sarki kuma haka aka yi ana nan alaji ga akwatuna tafiya duddudu hakan nan baka dai saka ga mala'ikan ba yi ka dai ga akwatun na tafiya amma mala'ikan baka saka ganshi ba ga akwatu ya zo ya sauka gaban bawan Allah nan wane ne Dalutu Imana sarki Dalutu mai mulki Dalutu his excellency Dalutu mai martaba Dalutu mai alfarma Dalutu ka gane ai ka san mai alfarma a Najeriya dai ne a Najeriya mai alfarma dai ne da ka ji mai alfarma to Sokoto ne kawai mai alfarma yake shi kadai ne shine khalifa ai duk sauran masu martaba ne wani haka yake in baka sani baka sani da ka ji an ce mai alfarma to wallahi suma tallahi kai yamma sarki ne na musulmi shine mai alfarma amma da ka ji an ce mai martaba to Talawa ta jihar can zaka ji mai martaba ka gane ai to mai alfarma wa Dalut gaban shi akwatu ya sauka ga akwatu ya zo daren Dalut ya zama sarki ba kuma yadda suka yi Allah ce inna fi zalika lalle cikin wannan lamarin na zabar talaka a bashi mulki la ayatan lakum akwai abun kula a gare ku in kuntum mu'minin amma da imani idan da imani tare da ku za ku gane Allah na abun sani irin yadda yake so gashi har Dalut ya zama sarki har ma ya hada runduna za a tafi yaki me ya faru Allah arha fala amma fa sala Dalut bil julud qala inna Allah mubtadikum bil har na'am amali shariba minhu falaysa min نعم فلما جاوزه هو والذي
lada. Ka ganin take Daluta ya zama sarki. Rundune yaki kuma ta hadu. Kaga shi wancan annabin wajen sa aka je aka roka ko? Yace lalle lalle wanda zai zama mai mulki ne shine Dalut. To kuma ya zama. Kaga idan aka tashi hadarin runduna dole a samu daga ina? Ya samu daga bangaren wani annabi, ya samu daga tsangayar Aramma, Shehi Wani. Kuma ka san idan aka tashi fuduwa irin matasan Aram momin nan sune za a zabo irin su Annabi Dawuda. Ka gane ai? Irin su Annabi Dawuda sune matasan Aram momi a lokacin. Masu ji da me? Masu ji da ilimi. Karatu hadda tana ka lokacin, tilawa tana sabo ta aliji. Tana zafi zafi. Hada su aka sanya aliji. To me zai faru an futa falama fasala dalutu bil junud lokacin da annabi ba annabi ba sarki dalutu fasala bil junudi ya bar ainakun garin sa ya kuma tinkari ainakun garin wancan kafiri Jaluta wanda ke ta handama da babake raina ta cinye kasashe na al'umma lokacin da ya tinkari can an bar gari a matsayin sa na sarki dole ne ya khutuba dole ne ya tsara khutuba ta jan hankali ya shimfida dokoki da ka'idoji da sharuɗin da ya kamata a kiyaye ana neman tsira lokacin da aka natsu ya tashi ya ce ayyuhan nas suka ce na'am ya ce inna allaha mutalikum bi naharin Allah kam zai jaraba ku da wata korama korama kuma za ku je kuna matukakkishin ruwa kasan shi Allah yana jaraba ka da abin da ka abin nan ne abin da ka fa abin da shi ake jaraba ka Allah zai jaraba ku da wata korama amma faman shariba minhu duk wanda ya kuskura ya sha ya cika cikin sabal falesa minni baye daga cikin yan tafiyata to baye daga ciki eh kuma za a ji ana jin kishi eh kwata kwata ko lashe yace a'a wa man lam ya'amhu wanda bai dandana ruwan nan ba fa fa innahu minni to yana tare da ni aka ce Allah ga wata mala rankai da wai ko dandano yace a ba dandano ba illa man yazitarafa ghurfatan bi yadihi sai dai wanda yake kan fata daya tak kawai kadan ewa hakan nan mun kadan tsotse shikenan kana kuma jin kishi ka kai azumi alai a ce kogawa daya zakai kurba daya ka aje ga kuma ruwan da sanyi kurba ɗaya zakai ka kago cika baki Allah ce suna zuwa fa sharibu minhu kowa ya bude ciki alaji aka cika aka yi babul aka yi bam aka yi bal alaji kowa ya cika dam illa qalilan minhum sai an kadan daga cikin su sune waɗanda ba su sha da yawan ba wasu ma ba su dandana ba wasu kuma sun dan kurba ka san ire-iren muhimmin dan kurba kadan dan hannu ɗaya zan yi shikenan tunda hannu ɗaya aka ce sai in yi hannu ɗaya tunda an ba da dama ni duk inda sauki yake ina nan ina ga maka wani an yi da an ba da dama a yi hannu ɗaya to wala zan yi irin su arama ko ka san tsallakewa za su yi haka ne ina falla ma jawazahu huwa taukidi kenan falla ma jawazahu lokacin da Dalut ya tsallake wannan koramar huwa shi kansa wallazina amanu ma'ahu da waɗanda suka yi imani tare da shi qalu sai waɗanda suka cikin nan da ruwa suka cika cikin nan da ruwa suka ce ce anya Daluta wai ka ma san ina za mu wai ce to ya kamar yana san ina za mu ba Jaluta za ji a yaƙa ba saboda Allah yanzu kamar Najeriya ce ta yaƙi America inda ba su kace ka kai rayuwar mu ga halaka ba ina mu ina America suka ce la ta qatala na yau kai ma ka san ba mu da karfin da zamu iya yaki a yau bi Jaluta wanda zamu iya yakar Jaluta wa junudin da wannan tarin runduna ta sa ka san ba zamu iya ba qala alladhina yadhunnun nan take irin su annabi Dawud lokacin yana cikin zan annabin ba fa yana daga cikin matasan aran momi yana cikin rundunar qala alladhina yadhunnun waɗanda suke da tabbacin cewa annahum mulaqullah cewa lalle su din za su hadu da Allah komai daren dadewa suka ce ba damuwa a tafi kawai suka ce kam min fi'atin qalila da yawa aka samu runduna wacce take ek kadan ghalabat fi'atan kathiratan bi idhni llahi tarin jayi runduna mai tarin yawa amma ba su izinin Allah abin na faruwa ne da izinin Allah ba karfin mu bane ba kuma yawan mu bane shi Allah idan ya jama'a biyu ta hadu za ta kara
to sai ya duba wace ce tashi duk al'umma da take janibinsa sai ya taimaka mata in kuma ya duba ya ga duk ɗaya kuke duk kafure ne arna mu shirkai so ya kyale ku wanda ya fi wani ƙarfi ya danne ɗayan illa iyaka wallahu ma asabirin lalle Allah na tare da masu haƙuri me ya faru ala rahama falan ma barazu walamma walamma barazu faru ahamu hum bi'idhnillah kuma wa qad laja'u jalun hadi wallahu al-mulku wa ilayhi mata'allamahu mimma yasha'u tajiba wa la'ala liba'illahi inna ghamahum bi ba'lin la fasaratillah kaji ba dama na Allah to Allah na tare da shi idan jama'a biyu ta hadu ta Allah din ita yake taimaka ma wanda ba ta Allah ba sai Allah ya kyale ta idan kuma duka jama'ar ta zo ba ta Allah ba sai ya zuba musu ido wanda yafi wani karfi ya danne shi irin dai yau talaka na ta addu'a to shi ma talakan ya ba Allah tuni sai ƙara danne shi ake wallahi ina ga maka wannan da talakawa za su koma zuwa ga Allah da komai ya tafi saiti walam ma barazu li jaluta lokacin da aka yi mubaraza da Jaluta wa junudihi da rundunarsa suka ga irin taren da Jaluta ya fito da shi da irin makaman da ya tanada suka duba suka ga irin ƴan ƙarancin su dama da ƴan kaɗan ne ga kuma wasu sun sha ruwa sun cika cikin su sun koma gida abun akwai damuwa qalu sai suka ce rabbana ya ubangijinmu Allah afrigi alaina sabaran Allah kun kada mana ruwan hakuri Allah ka dura mana shi amin ka san dura ana maka ita ba dan kana so ba ko diyaru ana mashi dura ai kan yana so ne baya so amma aka dura masa tana me tana amfani ko to Allah ka dura mana ruwan hakuri amin hakuri sai an jure Allah ka dura mana ruwan hakuri amin rabbana afrigi alaina sabrin suka ce Allah ka zuba mana hakuri wa sabbit aqdamana Allah ka tabbatar da diga digimu karka samu baiwa arna baya wansurna alal qaumil kafirin suka ce Allah ka taimaka mana akan mutanen da suke arna kaji addu'a mai kwari kaji addu'a mai karfi kaji addu'a da aka fuskanci Allah din kuma dan Allah aka yi nan take fa hazamuhum Allah ce sai suka karye wadancan rinjinar kafircin da kafirai amma fa abin ya faru ne bi idhnillah da idhnin Allah me ya faru akwai wani matashi mai karfi mai jini a jikin ga ilimi ga karfi wa qatala Dawudu Jaluta nan take annabi Dawudu ya kashe wanjin kafirin Jaluta to idan aka kashe sarki ai shikenan yi yaki ya ci kasa an riga an gama yaki yayi yo ga kan sarki duk fitina ka kan sarkin ka a hannu ai dole ka risina dole ka je fadin makami ka ce ka mika wuya wa qatala Dawudu Jaluta annabi Dawudu shi ya kashe Jaluta yana ji da abin nan karfin sa lokacin nan take saboda aiki da yawa Allah sai Allah ya mashi promotion ya daukaka darajarsa ya daukaka matsayin sa wa atahu Allahul mulk sai Allah ya bashi mulki wal hikmata da hikima kai ka san Daluta yana da labarin wane ne ya sara kan Jaluta ba zai kyale shi haka kawai mai mai gari ba ka gane ai dole ya mai sarauta nan take aka damka masa wani matsayi na musamman wa allamahu mimma yasha'u kuma Allah ganin da masa ya sanar da Dawuda daga abin da yaso ci to haka Allah ke abin safa walaula dafullahi nasa ba'dhum bi ba'd in baicin tun kude wanda Allah yake ma mutane sashin su da sashi la fasaratil ardu da kasar nan ta baci duka wallahi in baicin da Allah ke tayar da masu wa'azi suna tun kude mabarnata suna rushe banne da mabarnata suka gina da tuni kasar ta rushe
wallahi alfarma da falalar masu karatun alqur'ani shi ya zauna da duniya, alfarma da falala da kima da matsayin masu karatun alqur'ani shi ya zauna da a Najeriya lafiya, alfarma da kima da matsayin masu karatun alqur'ani shi ya zauna da jihar Katsina lafiya. A hakan ma da muke gani mu ƙara gode ma Allah, karatun da muke shine ya zauna da jihar lafiya. A hakan ma da sauki kullun da aka kulla ba dan kankani bane. Allah ta'ala ka ƙara warware kullun. Wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirin. Allah ka ƙara warware kullun. Allah ka ƙara warware kullun. Allah ka ƙara warware kullun. Dan ba haka suka so, wasu so a ce yanzu ba kowa. Walakin Allah zu fadlin alil alamin. Sai dai shi Allah ma'abucin falala ne akan duk duniya. Tilka ayatullahi. Kaji labarin Daluta da Jaluta da Annabi Dawud da sauran waɗancan masu mulki da waɗancan al'ummomi da suka gudu don tsoron mutuwa da duk sauran labarin da muka baka. Manzo Allah ya ce eh, aka ce to ayatullahi na daga ayoyin Allah. Natluha alayka bilhaqq. Mu din mu ne muke karanta maka su karatu na gaskiya. Wa innaka sun ki ko sun so. Wa innaka tabbas kai din ana yi ko ba a yi dole a yi. Laminal mursalin, lalle kai din kana daga cikin manzanni. Ba rantsuwa suka yi ba. Lasta mursala? Qul bala wa rabbi. Ah, menene? Wai qul ladhi kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Allah ya sani cewa ni din ni ne. To nan ma Allah na ƙara jaddadawa wa innaka laminal mursalin, tabbas kai din kana daga cikin manzannin da Allah ya aiko. Allah ƙara mana kaunar annabinka, Allah ka ƙara mana soyayyar annabinka, Allah ka kashe mu akan kaunar annabi, Allah karka sa mu bada baya akan soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadaqallahu alazim. Abin da makaranta zan dai Allah ka ba mu lada, kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afwa, marasa lafiya daga cikin mu gida ko asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata, iyayen da suka yi mana sai zuwa wannan duniya waɗanda suka rasu Allah ka ji kansu, masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani, ɗan kasuwan marasa jari Allah ka ba su jari, masu jaran hannu karami ne ko babba Allah ka ba su ciniki mai albarka, ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba, mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira, waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su, wanda suke da shi Allah ƙara musu, masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita, wanda suke da ita Allah ƙara musu, ɗan kasuwa da suke zauna a cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu, wanda suke zauna a cikin nasu Allah ƙara musu, dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan bude, mu karanci salatu annabi tare da istighfari mu addu'a Fatiha, abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana.